wannan kunya da bai sallah to ku saurara ku ci akwai wani shi ma baya sallah wani wanda baya sallah shi ma wani shehu dariqa amma baya ne baya yin sallah na fada muku yawancin su duka arna ne akwai wani bijimin shehu dariqa da suke cewa Ahmadu Sayyad shehu malami Ahmadu Sayyad shi saboda tsabar karamarsa shehu malami Ahmadu Sayyad in yana tafiya suka ce in yazo bakin ruwa kifaye da ke cikin ruwan da kwadi sai sun fito sun zo sun masa mubaya'a sun nemi tabarruki duk tsuntsun da ke sama in yi hangi Ahmadu Sayyad sai ya sauko ya zo wajen sa ya nemi tabarruki saboda tsabar karama Ahmadu Sayyad ke to da suka zo suna fadin karamarsa sai suka ce ya taba yi wa Allah sujada da ya dora goshinsa kasa bai dago kansa ba sai da ya shekara guda ya dora kansa kasa bai dago ba sai da ya me wanda ya dora kansa bai dago kasa bai dago kan ba har shekara da yayi sallah asuba yayi tazahar yayi la'asar yayi magariba yayi isha what of monday did he pray what of tuesday What of Thursday? No. What of Friday congregational prayer? No. What of Saturday? No. What of Sunday? No. Kai, Muslimi ne ko arne? Kai. Jabu ko original? Original. Wannan shi ma baya sallah. Ga wani shi ma shehu dariqan da baya sallah. Wannan fa duba ni na faɗa ba maganganu shi ne nake ga muku. Shehu Malami Ahmadu Badawi. Ahmadu Badawi wani gingime mai malamin dariqa ne yanzu haka kabarin sa yana danda a cikin kasar Masar kabarin sa yana danda duk shekara can ake suke zuwa su yi aikin haji shi saboda tsabar karamar Ahmadu Badawi yake cewa na roki Allah abubuwa guda uku ya bani biyu ya hana ni daya aka ce Allah gafarta malam Allah ya kara wa shehu karama me ka roki Allah guda uku ya baka biyu ya hana ka daya yace na farko na roki Allah duk wanda ya ziyarci kabarina to Allah ya bashi lada aikin haji da umra wannan ya nuna kabarin sa ya fi dakin Ka'aba yace Allah ya amsa masa wannan duk wanda ya ziyarci kabarin sa ya samu lada aikin haji da umra dan Allah in ka je dakin Ka'aba ka samu lada aikin haji da umra ko sai ka hada da sa'ayi bayan dawafi ko sai ka hada da tsayuwar Arfa ko sai ka hada da Safa da Marwa ko sai ka hada da kwana a Muzdalifa sai ka hada da yanka to Ka'aba ma ita kadai ka ziyarce ta baraka samu lada aikin haji ma balle har da umra shi idan ka ziyarci kabarin sa kana da ladan aikin haji da umra yace na biyu ya roki Allah duk wanda ya ziyarci kabarin sa in kiyama ta tsaya duk yadda yi duk saban Allah da ya kamar da tijani yace walau amilu ma amilu wa balagu ma balagu duk zunubin da mutanen sa suka aikata zai kai su aljanna to shi ma haka ya fada wannan shi yasa yan dariqa kuke ganin yanzu duk inda kaje ka samu professional karuwa ba za ka same ta a ahlus sunna ba haka dai ko ba haka bane can ta fito ko ba daga can take ba su a aqida su ladar su mata yawa dole su rinka saba wa Allah domin ladar ta ragu in ba haka ba Allah zai samu matsala a lahira ya rasa yadda zai biya su to domin ladar ta dan ragu su rage wa ladar karfi Allah ya san yadda zai yi da ita suka ce shi yasa suke dan taba zina da yan luwadi da dan cire gashin munkiri da cin dukiyar mutane bigaire haƙin akalu amwadi hasi bil badili a dan taba dan iskanci da abubuwa masu kama da haka domin a rage to ku saurara ku yace duk abin da ya aikata na roki Allah Allah ya ban ceto sa in ceto shi in kai shi aljanna yace wannan ma Allah ya amince aka ce to shehu Allah ya kara wa shehu karama menene kuma ka roki Allah Allah ya kiye baka yace na roki Allah ya sani wutar jahannama yace to amma wannan Allah bai ansa ba Allah ya kiye ansa wannan aka ce Allah gafarta malam ka roki Allah ya saka jahannama yace kwarai aka ce to Allah gafarta malam me yasa Allah yake saka aljanna da ka roke shi yace saboda shi Allah ya san me zai faru in yasa ni cikin me yasa Allah yake saka a wuta bayan ka roke shi yace shi Allah ya san me zai faru in ya kuskure sa da jahannama ya san karshen dambiya aka ce me zai faru yace ai Allah in ya kuskure sa ni a cikin jahannama yace da nayi mulmula a cikin jahannaman jahannaman gaba ɗaya za ta koma toka to sauran bakaken arna Allah zai rasa inda zai kai su ya musu azaba to dan kar Allah ya samu matsala shi yasa ya kiyaye sa ni a wuta
shehu malami Ahmadu Badawi kenan akwai daya daga cikin kuduban su yake cewa laulal haya min Allah labasaktu fi narihi fatasiru jannatan yace ba domin ina jin kunyar Allah ba kar in kawo masa matsala yace da yawu kawai zan tofa a cikin jahannama sai ta koma lagu yace amma ne Allah haka na dagula masa lissafi shi yasa ban yi ba to kun san wani abun haushi shi ma wannan mutumin da ke fadin wannan magana fa bai sallah baya sallah Ahmadu Badawi a ku tambaye me yasa nace bai sallah ka karanta at-tasawuf fi mizan al-bahth wa tahqiq shi Ahmadu Badawi lokacin da ya taso yazo shi Masar inda a lokacin da yace ya hadu da Sidi Abdulkadir Jilani kuma ƙarya yake bai hadu da Sidi Abdulkadir ba lokacin ma Sidi Abdulkadir kusan ana magana ma watakila ya bar duniya a lokacin abun ban haushi Sidi Abdulkadir malaman sunna duka sun yabo a kansa maganganun da aka jingina masa duka ƴanci wacuwa ne irin su tsoho su suka taru suka aru bakin sa suka ci masa albasa eh su din da wayannan ya kalu bidini wai lokacin da yazo wai abin da ya fara ya haukar rufin daki da ya haukar rufin daki sai ya kura wa rana ido idan rana ta fito sai ya kura mata ido ba zai daina kallanta ba har sai ta fadi sai ya sake da safe ya sake kura mata ido sai da ya kwana 40 rana kawai yake kallo bai kalli komai ba sai rana kwana 40 sai da idanunsa da farin da bakin duka suka yi jajawur suka ce shi yasa yake sa tabarau saboda shi daga cikin karamar sa idan ya kalle ka zaka mutu suka ce akwai wani muridin sai ya ce algafar ta mallam ina so in ga idon ka yace akwai matsala fa muridin yace ni da ina so na gani da ya cire da ya kalli muridin nan take muridin sai ya mutu ya kashe muridin shi me ya matsayin sa man yaqatul mu'mina muta'ammidan wa man yaqatul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam ata ka tura shi ta larama wa man yaqatul mu'mina muta'ammidan yaqatul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha ala rama ta ka tukuda shi in giza shi banka dashi man yaqatul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan me Allah ya kara masa da shi Allah rama Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima to ku saurara ku ci da kwana 40 yana kallon me wanda ya kwana 40 yana kallon rana yayi sallah kenan shi ma Ahmadu Badawi yana yin sallah shi ma ya zama me arnan jabu ko original kai ku saurara ga wani shehu shi ma wanda baya sallah da kanku ba sa sallah dazumin fadi falalar Ibrahim al-Mabtuli wanda Ka'aba take kewayawa dinnan wanda sun ce shi Ibrahim al-Mabtuli idan ya shiga lambu duk bishiya da ke ciyawar da ke lambu sai sun yi magana da shi saboda tsabar karama yo aida mai Ibn al-Arabi ya ce daga cikin karamar waliyansu akwai jin magana jimat sandararrun abubuwa yana jin magana da bangon nan yake fada da ta dutsi da ta microphone da ta katako da ta kwalbar lemo da ta wai kowace bishiya sai ta masa magana ta ce Allah gafar ta mallam wannan bishiya ta ce Allah gafar ta mallam ni idan aka ta idan aka jika tana maganin basir sai ya ce yaji sai wannan ta ce ni kuma ganye na akwai vitamin A sai ya ce Shehu Ibrahim al-Mabtuli kenan amma kun san wani abu shi ma bai sallah sai dai shi sun ce yana yin sallah sai dai sallar wato azhar ce bai yi ba taba ganin yayi sallah azhar ba sai suka ce amma an gano duk da gashi a zaune idan azhar tai to ba shi din ne ake gani ba kan Masjidul Abyad a can yake sallah azhar amma dai za a ga shi gashi zaune dai yaki yin azhar to amma ba shi bane ya zama ɗaya daga cikin yaudansu da yake cewa wa qalu ya haza tarakta salataka wa lam ya'lamu anni usalli bi makkati yace wai suna cewa wai tarakta salataka wai na ba sallah ban yin sallah yace jahilan banza jahilan wufi wa lam ya'lamu yace ba su sani ba anni usalli bi makkati yace ni a makka nake zuwa nake sallah kullu gashi suna gani na amma ba ni bane ni ina makka yana sallah
da Allah wayannan darajojin da suka ba wayannan shehunan sun ba annabi wannan daraja to ku saurara ku ci wallahi ba annan shege ta kasu ta tsaya ba shehu malami Abdurrahim al-Qanawi wani ainihin wato jingine ne sufi ne Abdurrahim al-Qanawi manawi yana bada labarin sa yace wata rana suna zaune tare da kawai sai suka ga wata irin halitta da ba a iya gane ya nau'in ta yake ko kalar ta take kawai ta sauko akai suka ce sai malam yayi jimda ta sauko a tsakiye su a gaban malam yace sai nan take halitta sai ta tashi sama sai ta bata sai suka ce Allah gafarta malam wace halitta ce kan wace ta sauko yanzu nan ta bata kuma sai ya girgiza kai yace eh to ai kun san wato mu auliya'u magana ta mu babba ce yace ai wannan halitta da ho gani ta sauko suka ce eh yace wani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah yayi wa Allah bambarma yayi wata kasassaba yayi sha tafi karfin cikin shi to da yaga alamun Allah zai babbaka shi shine ya danno da gudu yazo nan ya same ni yace in sa baki da Allah in cece shi shine nace wa Allah ko ma me ya faru a bar magana to yanzu dai Allah ya ce magana ta mutu to shi waye wannan Abdurrahim al-Qanawi kenan sun ba annabi wannan daraja kenan to maulidi da suke wa annabi ba annabi ake so aiwa maulidin ba wayannan ake so aiwa amma idan aka ce su za aiwa jama'a ba za su gamsu ba shi yasa aka faro da annabi sannan sai aka zo to ku saurara ku ci akwai masu karamar gudu ku ce Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ku samu dattawa a cikin garin Bauchi ku tambaye su ku ce an taba samun mai karamar gudu a Bauchi ko ba a samu ba a ku saurara akwai wani bijimin malami a Masar Yaqutul Arash Yaqutul Arash wani bijimin malami sufi ne a kasar Masar